Ya kai? Babanmu ne ya turo ni. Ba ka yi ka kan? A sai ya ƙara mai na 100 zai haɗa ya baka duka. Dakata, ni fa na gaji da wannan abun da ya ce mini. Fa zai yi da jarin itacen nan idan karar da shi wani katulan makatulan in je ringa bashi ba. Ni fa abin da yasa nake sana'a itacen nan nazo in ringa juyawa ne akan 2023 baro jibirin aimaliya in masa bajinta duk wani inda za a yi wani campaign inda za a je in je. Hauka ake in je in karar da kuɗi kai tafi gaban mun gurin nan ba zan bashi ba. Tafi gaban mun guri. An dora tukunya ba jira ake aka. Kai kaga da itacen nan ka dakata in gaya maka da wannan kuɗin itacen nake so in jujjuya kafin 2023 baro jibirin aimaliya ai ka san ya fito takara a jam'iyyar APC na sani takarar gwamna to shi nake so in hidimtawa wasu bangaren in tara wani bukatun to amma da ka baki itacen ai girki za daura yara kai APC zami nake gaya ma ba wani kuremure baro jibirin aimaliya baban shawwal kuma ai shi din ne shi zami amma shi da zo karban itace za a yi yara girki ai da ka baki to kuma in za a tafi campaign ko menene da wani kudin zamu je mu amfani a to kuma magana ga gaskiya ne to ba sai itacen to dan haka mu baro jibirin aimaliya shi zami a jam'iyyar APC matsayin gwamna ka dauko wani dan karami in Allah da muna kira da delegate su biyo baro jibirin aimaliya ba sai itace a dangane ba sai itacen nan mu ba za mu je na APC ba auka ake al'aradi ba za mu je na APC ba baro jibirin aimaliya shi za mu zaba bara in je wajen shi tima dakin kunci bara in je wajensa duk wanda ya zo a ce masa bana nan akan takarar baro jibirin aimaliya shine fa bebin da nake gaya miki be da mun faskare kuke yi sai kin sani amma yanzu ya kira ni na kira shi a waya yace shugaban kasa ya kira shi zaman miti ina nan ya kira ki ni ne shugaban kasan ai ina nan ba shugaban kasa kware da gaske a haka kware da gaske ni ne shugaban kasa ba ki ga nayi kama da Buhari ba Allah ya isa tsakanina da ku aikin banza aikin to kai mu ma Allah ya isa tsakanin mu da ke mu zaki zo kina wani aikin banza aikin wafi lokacin da muke kai miki kudin ba karba kike lashewa ba duk wannan farin ba da kudin kika yi ba dan kin zo kin gama muna wani fasa itace to insha Allah in dai baro jibirin male ya zama gwamna in Allah ya yarda mun bar faskaran itace har abada sata kuke so mu yi mu kawo muku kudin